ba za a ce ya haifar ba ko ba za a ce bai haifar ba, amma dai duk da suna iya kokarin su, gaskiya ina hangen akwai sauran kura yanzu haka, saboda irin mu da ke shiga cikin gari mu muka san irin halin da yanayin da al'umma suke ciki, saboda mu ke ɗaukan mata da maza muna kai su guraren da suke so. A gaskiya wannan abun har yanzu akwai sauran kura. Ta wani bangaren ya haifar da ɗa mai ido, ta wani bangaren kuma bai haifar ba. Ta inda na ce ya haifar da ɗa mai ido, idan mutum yana da naira 1000 ko 5000 a cikin ajihun shi yanzu, so yana iya kai sati 2-3 yana murzarsa a cikin ajihu ya ta mantenin ɗinsu. Kaga ta nan bangaren ana iya cewa mutum an koya mashi wani economic za a ce ko tattali, an koya mashi tattali na kuɗi. Idan kana da 1000 kana iya wata guda cikin ajihu cire naira 50, cire naira 10. Sabanin da in kana da naira 5000 da ka gito ka ga mai balangu mai tsire ne sai kake ka ga mai rake ba ni rake, amma in zaka sai raken naira 50, shin kana tunanin cewa shin in na sai wannan raken na naira 50 so zan iya making din naira 20 cikin ajuna aje ta. Ta inda kuma bai haifar da ɗa mai ido ba, kamar idan ka ɗauki marasa lafiya irin na karkara da na cikin birni, hakan marasa hali wanda ba san inda za su nemo abin da za su je su hidima asibiti ba. Mutum yana da mara lafiya an rubuta mashi magani na 5000, bai san hanyar da zai biya ciro wannan naira 5000 din ba. In za ka ciro ta ma a'a an ƙara maka naira 1000 ko 1000 da wani abu a kan wannan 5000 din. So kai kuma kana da mara lafiya za ka sai mashi magani, to kaga nan bai haifar da ɗa mai ido ba. Gaskiya tsakani ga Allah gaskiya bai haifar ba. Gaskiya. Saboda yanayin yadda abubuwan ke gudana yanzu, abubuwan sai a hankali, sai dai ba a sani ba ko zuwa nan gaba abubuwan za su warware. Duk wani ɗan kasuwa ya san yanayin canjin kuɗin nan da aka yi, ya san karancin ciniki, akwai karancin ciniki sosai a yanayin halin da ake cikin. A gaskiya magana Allah ba abin da ya yi, sai rashin kuɗi da kuma rashin abinci ga mutane, saboda menene da wani sai ya fito ya nema zai koma, to ka fito ba ka da kuɗi, an ka yi ba mutum aikin naira 100 ya ce maka ne ka da POS. Yanzu ka duba wa'annan yaran da suke raba da mu, mota ce za su wanke amma wai a ce masu akwai account number. To dan Allah yanzu nan kai da ke nema abinci ka hito ka wanke wa mutum mota ka tambaye account number, ya ba ka tambaye account number abin da zaka bashi. Amma kafin wannan canjin ga sunan mutum zai wanke mota baka san shi bai san ka ba, dauki 500 ya baka. Yanzu ga sunan sai dai a tambaye su account ma. To har yanzu magana Allah akwai sauran bi baya, saboda ni mutane suna karancin kunci. Yanzu ga muna sai mu hito mu koma ga aiki, amma mun gama aikin wanda muke yi bashi Allah ya yawa da solution account nan ba. Gaskiya har yanzu akwai matsantsalu sosai da dama, saboda transfer yanzu ta kai wani ma kakan so ka yi transfer amma ba network, ko kuma sai ka yi kai sun fi dama amma shi wancan ba su je mai ba. Saboda gaskiya har yanzu akwai matsantsalu, saboda musamman ƙananan 'yan kasuwa gaskiya akwai matsantsalu sosai da dama.